Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu mai suna Find the Match wanda muke kawo masoya guda biyu su tattauna muga abin zai match ko ba zai match ba. Yau ma mun kawo muku wasu masoya guda biyu wanda ba san junan su ba, zamu ba su tabbas su tattauna muga abin zai match ko ba zai match ba. Don haka ku ci gaba da kasancewa da mu domin muga ya abin zai kasance. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Asanninki. Yawa, na wuni. Lafiya ina gajiya. Lafiya lau. Ya gida. Lafiya Ko lau. in ce a makaranta. Lafiya lau. To da farko dai ni sunana Saifullahi. An haife ni a Musa Local Government. Na yi primary a Musa Local Government. Na yi secondary a Musa Local Government. Sai ni NCE a FCE Katsina. Federal College of Education. To daga nan kuma sai na tsaya da karatu. Amma kuma ina sa ran zan ci gaba kila cikin wannan shekarar ko kuma shekara mai zuwa. Yadda dai dama ta bada. In san yanayin halin rayuwar ga yanayin activity sai da suka yi tafiya dai ba wata hidima ke akan mu ba sosai. Bata amma dai ba za ka tabbatar ba amma dai kana sa rai. So insha Allah yadda dai diyar ta bada za mu gani. Allah ya taimaka. To amin dai. To sunana Aliya Bashir. An haife ni a garin Katsina, na tashi a nan, na girma a nan. Na yi primary school ina a Sharab, sai kuma na koma Golden Gate, sai kuma na ida a WCC yanzu right now ina a Iraduwa. Currently na kina Iraduwa? Level 3. Level 3. Business admin. And I stay in hostel. Yes. Kina level 3 kenan. Nan da shekara ɗaya kina Na gama. yin graduations. To daga nan kuma menene kike da schedules ko tsarin na cewa after ki gama karatu zaki? Actually, I don't know for now. I don't think it's possible. A ce saboda kasan tun muna a primary school saka irin tun muna secondary school ma za ka iya cewa in na gama high institution sai kasance ga abin da nake so in yi. To ai kaga kuma mood na canza ra'ayi. Ra'ayi yana canza amma dai da kamar wahala ya kasance cewa ra'ayinka ya canza kana kuma kusantu a ce kana shirin gama makaranta. Makarantar ma kuma ta gaba da secondary. To zan yi service in na gama. Zaki service. To after service din kuma me yake da schedule din zaki? In na samu aiki zan yi. Aiki kina da tsarin a ce aikin da yake so ki yi ko kuma kowanne ya zo dai alhamdulillah. Kowanne ya zo. Yanzu ko teaching ya zo alhamdulillah. A'a ban da shi. Ban da teaching. To me yasa yake gudun teaching ne? Kawai dai bai burge ni. Teaching din? To ni kuma me yasa nake son teaching ne? To it depends on your own. To yana kawo kuɗi ne sosai ko kuma akwai wani dalili da ya sanya? Gaskiya bai kawo kuɗi. It Teaching depends on the school da zaka koyar a ciki. A to ai kuma ni a based tsari na da ya kasance ina son koya a makarantar da ya kasance ba wai wata babban makaranta wadda ba ta yi To ai secondary. kaga yawanci government school an fi ba da kuɗi ba? An fi ba da private To a can gani ya kasance ko government school din nake so albashi na kila yana iya kai irin ko 70,000 ko 80,000. A ina private school din? A normal government schools ai government school dama an fi ba da albashi. To kin ga ina ganin kamar 80,000 ko 70,000 za ta ishe ni in yi managing din rayuwata a ci a wata gabaki ɗaya. Ban da aure ba? A hada aure gabaki A'a, ba ɗaya. zai Ya ishe kasance ka ko ba. da a ce mata biyu ce ma zan iya control ɗinsu da wannan. Da nawa? Da wannan 80,000 din ko 70,000. A'a ba za su isa ba. To me yasa kika ce ba za su isa ba? 80,000 fa. Kuma mata biyu. Ko Mata mace biyu. ɗaya ba zai ishe ta ba. The Ko mace place ɗaya. of 2 wives. To ani ina ganin kamar da nake yin managing na rayuwata kila yanzu kila a wata bai in kashe ko 30,000 ko 20,000. Kai kaɗai ba? Ni kadai. Ai kai namiji ne akan mace. Mace a rana tana ma iya kashe 50,000. A rana kina iya kashe 50,000 kamar kina iya kashe 50,000? To ko kayan da muke sa kan su nawa suke? A duk ba ta wannan ba ai. Abinci? To it depends. Za ki kashe 50,000 a rana. Ne zan da iya kashe 30. At least 30. To ta yake a furin din life din gabaki daya a rana. A wata gabaki daya. My total cost? It depends. Alawashin ki nawa ne? Ban aiki ai. Kace kuɗin dadi dai suna shan wahala da nan wani dai. To amma ina son ƙara miki wata tambaya. Amma a tsarin ki yanzu wani kalar namiji yake so ki aura? To ina son dai dogon namiji. I don't care maybe fari ne ko baki. Ya zaman to dai dogo ne.
saboda ina da tsayi. Kamar da yadda yake da yake nan kina son da yake a ce shi ma tola ne. Kaga ba zai matching ba, me am tall, him is short. Abin ba zai ba. Gwara a ce mu dogaye. Gaba ɗaya a ce dai dogaye gaskiya abu ne mai kyau. Ko height ɗin mu zai zo ɗaya ma lafiya nan. Akan aure ko. If it's possible dai gaskiya dan dara ki koya ne dai ko kuma dai zama dai is normal sun dai sai su oke ba wani abu. To da sauki ne. Da sauki dai kenan ba dai an same da ake so. Amma ba mu san ikon Allah ba. Gaskiya kana taka Allah yana tashi. To ka gani. To kuma kawai abin da kike so kenan kina son namiji kawai dogo ba ruwanki da a ce ko akwai dan canji ko ba. Da dan kuɗin dai. Da dan kuɗin dai. Wato sai dai da dan kuɗin da yana kaza. To 99% of matan da ke aure yanzu ai gaskiya akwai soyayya but kuɗin da yawanci ake bi. Kamar yanzu kin ga kamar ni as a normal ambition nawa. Na ina son ni in samu malamin makaranta. Ina bin wannan din me ake cewa? Yadda za a yi ma in samu takarda za a ce ni an dauke na matsayin malamin makaranta. Kin ga kuma albashi na kila ba zai wuce 70,000 ba. A private school? A private school. Private school ba zai kai ba. Ba zai kai 70,000 ba? In ba dai irin Abuja ka je ba. A normal anan cikin garin Kaduna ni ina zan je har sai na je Abuja teaching ga. To ai kudin to ai ya za ka yi a furin din wannan tsadar rayuwar ta Abuja da wannan kudin. Kudin in dai anan Katsina ne gaskiya ba zai kai maka 90k ba. Ko AC. Gudun bala'i di maybe 40k or 50 ba zai ma kai 60 ba. Ba zai kai 60 ba. In dai a private school ba zai kai. To amma ne yanzu yake gani da wannan salary na wuri nake kokarin a ce ina samu ma wai a nan gaba ba amma yanzu current dino ba. Kina ganin ni zan iya samun gurbi ko kuwa dai anya za ka yi kuwa? I don't understand. Yanzu ai kamar na zo yanzu haka nan. Na ce a ce as example a ce ina son ki kuma kin gare ni a normal ambition da nake so a ce teaching ma nake so ni in samu. Okay, for example a ce kana so na aikin ka ga aiki na teaching albashi na bai wuce 70 to 60 ba gaskiya. A month? As example nake miki magana a ce. An kuma aikin kadai kake yi? A ce aikin kawai shi kadai teaching din kawai daga ba teaching din ba sai in koma gida kawai in bacci in kwanta in huta in tashi. Zan iya auren ka mana miya a ciki. Amma to me yasa kika sauke kika ce zaki iya? Saboda ka ce 90 to 80 ba? 80 to 90. To za mu yi managing ɗin rayuwa. Za a yi managing rayuwa. Dai akwai soyayya. Ya, ana ji ko before ya kasance a me nisa a wannan tattauna na ji kin ce at least daily kina iya kashe 30,000. Ai lokacin ban yi aure ba. To yanzu in kika aure kina ganin ta za a yi mu rage wannan cost din ya kasance. To ai kaga lokacin an dan yi hankali. Na dan yi hankali. A ko yanzu na da hankalinki. A'a aure daban. Kai dai wajen kashe kuɗin ne dai ki riga kin saba yin kashe wannan kuɗin. A'a zan yi manage. Kaga aure daban yake aishi. Zan dan tausaya maka. Okay, idan aka yi auren kenan. To yanzu a sai normal a ce rayuwa ta soyayya. Ni ta za ki treat na da wannan amount da yake kashewa. Zan tausaya maka shi ma. Ai soyayya muke yi. Za ki tausaya min? To mu kashe kamar nawa kenan a da rana. It depends on your money. To ai mu da aikin gagga baki ɗaya salary na ma wanda nake fatan a ce ina son ya kasance ga wannan reaching limit din a ce in samu 70 to 80 to 90k a wata. Kin yanki ka raba su a da rana mu kashe 3,000. Ba za su 3,000. 90,000 wani ke miki magana 30 days. To in dai akwai soyayya za mu yi mani. To 3,000 ba zan biya transfer ba da zan je gurin aiki. Ni ina ma iya baka ina da su. Za ki bayan to kuma ba za mu yi dinki ba haka mu dan sa sutura haka saboda wannan kaza. Za a yi. Mu dan hita kuma dan sha dan nan ba a rasa ba wani. To it depends on your money. In dai kana da kuɗi ba zan tausaya maka ba. In ina da kuɗi ba ki tausaya min ba. Amma kuma in ya kasance baka da su. In ba ni da kuɗi. Hanni ina ma iya baka in dai ina da su. Yayin dai for example ne kasance a ce na aure ki ina da kuɗi idan kuɗin suka kare me zai faru? Zan tsaya ai Allah yake bada. Za ki tsaya duk gwagwarmai da za a iya kasance a ce ki jure ki wannan kaza. Zan haƙura. To amma kuma yanzu na jikin ce in ina da kuɗin fa ba za ki tausaya min ba. Ta za in tabbatar cewa in kuɗin suka kare za ki iya tausaya min? A'a ai kana da su daban. Baka da su daban. In kana da su zan ce ai kana da su in kuma baka da su zan ce bari in tausaya maka baka da su. To ai abin da ke faru in dai har zaki wani lissafin a lokacin da ya kasance akwai su ya kamata a lokacin da babu su to idan akwai su ma za a ce a tausaya idan za mu yi hidima da za ta ci akwai lokacin da za a ce akwai lokacin da zan ce zan iya tausaya maka duk da ma kana da kuɗin ai ba kullum ake
bilin ɗin mutum ba. Ka gani? Ko da kana da su zan tausaya maka ba kullum zan dinga tambayar ka abu ba. Amma ba irin tausayin da zai kai baka da kuɗin nan ba, ka gani? Irin da ya moderar da yake nan. To gaskiya ne. Na maki tambayo da ma ya kamata a ce ke ma ki tambaye ni. To wace irin mace kake so? Wani? Ina son mace kamar ni. Me ƙiba? Ni ƙiba gare ni? To ba za a ce maka siriri. Ya yanayin tsauna yake? Ina ganin dai in dai habban ɗara ki ba to kila muna iya zuwa Iqbal. To maybe height ɗin mu zai zo ɗaya. Mu je next question. Kana son mace kamar ka dogwa? Kuma ai dogo ne ko gajere ne ni? A'a. To mu je next question. And ka ce kai ɗan Katsina ne ba? A nan ka tashi, a nan kai komai naka? Kusa zan ce rabi da rabi. Na yi shekaru na rabi. Na yi rabi a Musawa Jikamshi, na yi kuma rabi ga baki ɗaya nan. Saboda yanayin activities na all ga baki ɗaya sun dawo nan ne gaskiya. Zai iya kasance an ɗauki lokaci mai tsawo ma ban ma je can a yanzu dai you're done for school. Na gama na gama da karatu. Ina miki da sabon cewa zan iya ci gaba da karatu kila wannan shekara. Kana so? Ina so. Okay, kana so? Ina so. Za ka ci gaba kuma? Zan ci gaba da karatu gaskiya. Allah ya bada. Saboda in dan samu aiki wani zai zo mai dan kaure saboda in babu kuɗin abubuwan a hankali. To wace irin mace macen Katsina kake so ka aura ko ko? Dan naga yawancin mazan Katsina ba su son su auren matan Katsina. To me yasa ba son su aure matan Katsina? Yawanci nace na. Yawanci. To gaskiya ni ba ni ɗaya daga cikin su gaskiya saboda in dai so samu ne ya kamata ya kasance a ce ka auri mace wadda take a cikin garin Katsina ko da ma ya kasance ba ma ya kasance a ce dole kai ka auri mace da take wai a ce dole sai ya Katsina ko ba ya Katsina ba. In dai ka yaba da tarbiyyarta da hankalinta da natsuwarta da addininta ko ina take zaka iya aurenta duk ba wani abu bane ba. In kai aure a nan zaka zauna? Wani? Yeah, but ba zan ce zan iya cewa na yanke gaba ki da a cinan zanna ba saboda ina da ra'ayi na tahiye gaskiya sosai. In za ka yi tafiya da matarka za ka ringa tafiya? Ni ina da ambition din cewa gaskiya zan yi tafiya. If possible ya kasance zan dauki matata mu tafi inda zamu je. Da inda za ka tafi? Za ta gaji ai. Me zai sa ta gaji? Tafiya. Ba ta can ba ta can. To, kika san ina zamu je? To idan. Abi ki san inda zamu je bai depend ya kasance inda zamu je. Yanzu in ya kasance na samu aikin teaching din nan aka dauke ni aka maida ni aka da suna ba tsari. Aka dauke aka maida ni ba tsari. Dina za ta yi. Mu tafi. Habba tsari. Dauke mutane ake a ciki. A'a, anan duk ba wannan bane ba wanda za a dauke. Insha Allah. To amma akwai soyayya bina za ta yi. Amma kai kawai kai teaching din kake so babu wani aikin da kake so apart from teaching? Ni wani aiki nake saboda a lot of ina da ambition kuma na cewa duk aiki. Ni kin gane ni ina son ni in bada aiki ba a bani aiki ba. Kuma shi zaka ce teaching. Amma kuma shi teaching din ina son shi. Teaching ka fara. Gaskiya. Kawai kai ka koyar a allo kawai. Yawwa. Ka gani na taɓa teaching bai burge ni saboda kullum sai na yi ciwon kai. Za ka yi ciwon kai amma da in ka duba cewa me mafarin ka kai kan ga baki ɗaya. Ka dai canza aiki na wadda teaching. Na gaya maki ni in a bangaren wasu ayyuka ne da dama ni ya kasance ina son ni in bada aiki ba wani a bani aiki ba. Kin gani? Kin ga dai ni yanzu ni I'm a laborer. Kin san as a laborer kai ba ma'aikacin gwamnati bane ba. Laboran kanka ne kanka. To yanzu makaranta zaka buɗe na kanka ta ne ka ce kana so ka bada ba wai a baka ba. Teaching ne kadai nake so a bani aiki. Amma duk wani aiki da za a bani na san ni duk aikin ya kasance ni in bada aiki. Okay. Na gani. Amma dai teaching a bani aiki ina so. In kina da hanya ma in yo CV na in kawo to. An yi printing in sa a kawo. To ina son teaching gaskiya. Allah ya baka. Allah ya baka. To amin dai. To. Sai kuma ask questions. Ce yanzu tambaya ki. Ki riga kin gama tambaya? Kafin ka gama zan ƙara tunar. Kafin gama? Ani kusan musu da tambayoyin da ban maki. Kulzo dai akwai tambaya kwara da. Za ki aure mai mata kuwa? Zan iya. Ba ki tambaye ne ba idan matar shi ɗaya ko biyu ko uku. Matar shi nawa shi wanda za a aure. Yawwa to ai kin ga baki mu wannan tambaya ba. Kin dai ce zaki iya. Ya kamata in ji wata tambaya gaskiya tunda ya kasance. Zan iya. Matar shi nawa amma. At least dai a ce yana da mata biyu ke ki zama ta uku. A'a ba zan iya ba. Yar gata laki zama. A'a. Promise. A'a. Ina laifin ɗaya in zama ta biyu.
ko ma da zai ƙaru ya ƙaru. To ni yanzu ni mata na juya za a yi. Amma ya kika ji magana ne irin kin je ta irin kamar Mata ka biyu. mata na biyu. Wow. Na zama ta uku. Amma dai menene ya baki mamaki na kin dan irin jan na kin dan ja. To ai mata ka biyu. Allah ya baka ikon rike su. Ya, amin dai addu'a ce cikin mai kyau amma gaskiya ina fighting din a ce na additional na sarata saboda yanayin lokaci irawa suke ta to da kin ga yanzu ni at least da kila a wata ina iya samun at least 30 to 40k. A wata kuma kake A rike wata mata mutum kuma biyu. nake mata biyu ta uku ma nake nema. Ta uku amma ba da ni ba ko? To. Ai kin ce zaki iya tunda kuma ya kasance zaki iya haka zan iya amma ba wai mata biyu already ba ni in zama ta uku. Ina laifin in zama ta biyu? Ta biyun dai. To ta biyun dai ba za ki zama ta uku. To ita ɗayan fa? Ita ɗaya. Ya ɗaya. Ka ce mata biyu ke gari ka. Kuma ka ce zan zama ta biyu. Za ki zama ta uku kai amin. Ta uku. To ni ba zan ce to ni zan iya zama da kishiyoyi. Za ki zama da kishiyoyi? Eh. Okay. On one condition. In dai ba zai dinga bambanta ma ba. To. Saboda ina da kishi. In dai ba za a bambanta ma ba da sauyi. In dai ba za a bambanta ba da sauyi. Eh gaskiya. To amma dai ta za a ki tabbatar cewa ba a bambanta ko ba? A gida ɗaya shi zai aje mu? Eh to. A gida ɗaya? Ba a ce ba. Amma aka raba muku gida ake miki magana a example. Aka raba mu gida. To ai kaga ba zan sani ba inda aka raba mu gida. Kin ga dai ba za ki sani ba. To amma ne zai yi kokari duk wani abu da ya shafi wasu hakuna da ya kasance na gaba ki da zai sauki. Kin ga yayi normal tun ba wani abu bane ba. Eh. Amma fa bai yiwuwa in ga ɗaya tafi ni. To ta za in kai ga ɗaya tafi don kuma aka ce ita tana da kuɗi kuma ba. Ina ta samu kuɗin tana aiki? Ba ta aiki to kila tana business ne. Business ni ma in fara business. To abu ne mai kyau to kin ga abin da ya kamata kenan saboda muna son ya kasance business in dai bangaren business ne za mu bada gudunmawa 100%. Ni ma sai in fara business din. Ana idea ce mai kyau. Kaga ai gasa ce za a ci gaba da ni. Competition ne saboda kowa yana fighting din ya kasance a ce ya samu ya fi wani kuma a ce kai as a mai gida kai ma za ka zama dan gata ana ta gane wannan ta yi sai ga to ai kanka da zai kare. To ai sanin ta kai as a mai gida za ka zama dan gata ai. To ai kai za ka bada. Ya ni zan bada. Kuma wait a cikin 90k din da za ka ba da kisan 9k din malamin makaranta ba kananan kuɗi bane ba. Okay. Kuɗi ne masu kirki gaskiya. 90k? Mata uku? Wata ɗaya? Wata ɗaya. In gan aka raba nawa za a cike nan wai har yanzu fa 3,000 za a ci. Kullum? 1k each person? 1k each person. A rana ɗaya? A rana ɗaya. Cefane komai? Ya cefane komai duka da abinci da spices da wani. Okay already dama akwai su a gida. A'a ciki za a siya. Dame dame? Da cefanen da komai da komai za a siya. A cikin 1,000 A cikin 1,000 nan. To. A cikin 1,000 ɗin kuma? Duka a cikin 1,000 ɗin kuma dama akwai tambayar ma da nake son ƙare miki gaskiya. Ya magana abinci kuma fa? Kamar yau. Fatan kin iya abinci sosai. Na iya son. Ga min kala abinci ƙwara uku wanda kika iya irin very wanda in nayi za a professional na iya dafa shinkafa da wake da miya. Shinkafa da wake da miya? Ni ma na iya wannan ai. Da miya? Na iya semo. Shi ban sai da ake tuka ba amma dai din na ji dai wannan ƙaro wani miji. Guda biyu kenan? Biyu kenan. Sai kuma na iya na iya abinci kala. Kayan aje ko ina na kike iya abinci ma. A'a. Kin gare ko wanda zan fito maka wanda in mutum ya ci zai san na dafa ya daɗi. To yanzu na san dai a cikin abinci da muke da su masu sauki na Bahaushe. Duk inda aka ce shinkafa da miya kai. Ta da matuƙar sauki. Akwai wanda in ya dafa maka shinkafa ya taɓe. A to ni ba ni ciki gaskiya. Tun yako bai kamata ya kasance a ce an sa ki gurin a ce kina cikin perfect wannan cikin. A wallahi na iya abinci. To a fidda shinkafa da waken. To a sa ni. Na iya samu ɗaya kenan. Ɗaya. Na iya fatan wake. Ana nan dai biyu. Ka iya fatan wake? Wani?
Na iya mana. Na iya makaroni da wake. Makaroni da wake. Gaskiya dai wajen abinci fa Ban ina ganin kamar akwai ɗan gyara. wurin abincin? Gaskiya. Na iya sanwa. Ai ban ji kin lissafo irin yanzu ko irin a ce. So kake in ce tuwo? Ba tuwo ba. Yanzu ko irin normal a ce a irin Fried rice? yadda ake sarrafa shinkafa. At least ki lissafo irin at least kamar kala 5 haka. Duka akan shinkafa kaɗai. Dambu, fried rice, jollof rice. Sai kuma me ake da shinkafa? Gudanar lissafo? Ki ƙara ki ce Guda za ki iya yin uku. oriented rice, ki yi brown rice, ki yi Chinese rice, ki yi. To ai rice ɗin ma kala-kala ne ko? A duka gaba ɗaya za mu san. Kin ga dai a cikin wannan salary din za mu yi apurin din wannan. Cikin 90K ɗin? Za mu yi apurin din wannan shinkafa. Wow. Kai da me ka iya dafa? Wani? Na iya dafa indomie. Indomie ba abinci bane ba. Ya ba abinci bane ba. Ai yanzu kika cire indomie a cikin abinci wanda ya kasance ake ci a lokaci a cikin abincikan da aka fi ci. Wanda ma aka fi ci sosai. Kika cire indomie, me za ki kawo? Na cire indomie? Cornflakes. Ba abinci bane ba. To ai indomie din ma ba abinci bane. Ya ta yaya indomie ta ba abinci ba? Ba a ƙoshin aka ci shi. Ni gaskiya ina ƙoshi gaskiya. In ka ci indomie, In na ci kamar indomie. guda nawa kake ci? Kwara ɗaya ma wani lokacin da idan ya cinye ta amma zan ji na ƙoshi sosai. To gaskiya indomie ba abinci bane. Indomie ba abinci bane ba. Yanzu kamar kina cin guda nawa? Ɗaya. Kwara ɗaya? To ki ci biyu Amma mana. yan rage. Ki ci biyu. Ba zan iya ba. Ba za ki iya ba? To? Amma yanzu idan kika gama karatunki, za ki wuce karatu ne ko aiki za ki fara? Zan wuce service? Zan In kika fara gama service ne kin yi magana? aiki? It depends. Za Idan ki aure aikin ne ya ko fara kuwa? zuwa, in kuma auren ne. Amma kuma- ki a ra'ayinki ne ke mashi magana. A ra'ayina, auren dai. In kuma na yi auren, in kuma na ci sa'a mijin zai bani in yi aiki. Sai in yi. In kin ci sa'a kenan ya kasance kika ga akwai mai yiwuwa zai iya bari ko kuma ba zai iya Ba bari zai ba. iya bari ba. Mm. Amma na fi son dai ya bari ɗin. To ba matsala he ya duba. Wace irin sana'a kake? Wani? To da safe dai ina fara zaman banza. Da safe? Da safe gaskiya. In ne zaman banza daga safiya karfe 9, karfe 10, 11, 12 har karfe 1, karfe 2, karfe 3, karfe 4. To idan kuma yamma ta yi sai in karasa abin da na fara da safe. Ban gane ba. Shi ne wannan dina. Da safe zaman banza nake yi tun daga karfe 9 Har zuwa ƙarfe 11? har zuwa karfe 11. In yamma Kana ta zaman banza. yawwa in yamma ta kuma Sai kuma daga 12 zuwa ƙarfe nawa? daga 12 har zuwa karfe 4. Kana aiki? A'a duka ina ta zaman banza na. Idan kuma idan yamma ta yi sai in karasa abin da na fara da safe. Ban gane ba. Hausa wani ke mai kina gani na yi repetition ya kai at least 3 times. Ai ban gane ba. Ka ce min kana zaman banza. Da safe gaskiya Da zaman safe banza zuwa nake. 11. Da safe har To- zuwa 11 zaman banza nake. To 12 ɗin zuwa 4 ɗin fa. Ai duk cikin aikin da nake yi ne na safe ne. Ita zaman banza? Idan kuma yamma ta hin karasa abin da na fara da safe. To me ka fi so like ai maka? Wani? Mm. Kamar me kenan? Ko ma kamar me ka fi so duniya? A duniya za a ce amun kamar daga wani bangare kenan. Ko ma ina? Abin da nake so a yi ma? Ai ya danganta da a ce abin da kake so a yi ma. Daga gida. Kamar daga gidan mu haka? Kamar daga wajen mahaifiyata ko ko wajen mahaifina? Dukansu da kuma matanka guda biyu da kace kana da su. Wasu? Abin da na fi so kamar su dai su bani abinci akan lokaci. Duk da kana zaman banza? Gaskiya to ai shine saboda ai shine zai bani daman karasa abin da na fara. Okay. Daga gida fa? Daga gida kuma a sa min albarka. Ni kowa dai na son wannan. To ai kasance ni yana cikin abin da nake so kenan.
daga gida in gari ya waye ko bani gida a kira ni a waya ko kuma ni in kira tamman ma zan kira duk abin da nake yi ba zan yadda ya kasance cewa a ce na yi misin wannan kiran ba. In kira waya muna disin mai nisa sosai haka in kira waya in yi gaisuwa a samun albarka to sai in je in ci gaba da abin da na fara na safiya. Na gane me genotype ɗinka? Genotype dina a blood group O plus. Wow. Yayi. Ke fa menene genotype ɗinki? AA. Blood group. O plus. O plus. Wato nan da yayi macin da yake na. To. Amma wace unguwa kake zaune? Yanzu haka currently no? Muna Sardauna Estate. Kina zama cikin hostel ne ko kina zama out campus ne? Hostel. Okay. To masha Allah. Host. So assalamu alaikum. Alaikum salam. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naga kun sha fira. Gaskiya sosai. Ya kamata a ce na dan samu ku drink sun dan je kun goshin ku ba? Ya gaskiya ya kamata saboda hiran da kuka yi kun dade kuna wani. Ka hajiya ki ma gashi. Thank you. To da ke zan fara. Kin shirya? To a tattauna da kuka da ke da Malam Hussein. Abin yayi match ko bai match? Yayi match, but ya ce yana da mata biyu. Kin yi daina da mata biyu? Na yadda. Okay. Ba wani magana da zaki? Ai na riga da na ya ce yana da mata biyu kuma ni ba zan iya zama ta uku. Bai match ba to kenan. Gaskiya bai match ba. In dai ta nan ne. Dare a ce babu mata. Dare a ce babu mata. Abin yayi match. Dare a ce ɗaya ne. Da ya match amma guda biyu ya zama ta uku. Bayan nan kuma akwai wani abin da zaki ce? A'a. Mansur. Ka ji abin ta faɗa. Na ji ta bangaren ka abin yayi match ko bai match ba? Abin yayi match gaskiya. So zo da ita ta kawo abin nan wasu 'yan dalilanta na cewa tana da uzuri kaza ya kamata a ce ta ƙara mana wani dalilin bayan wannan da ya sa cewa at least kamar bai yi match ba. Haka ne gaskiya. So kin ji abin da ya faɗa? Akwai wani dalili da zaki ƙara faɗi ko babu? Akwai. To ina jin ki menene dalilin? Saboda kaga da farko dai mu uku ne, for example in ma na aure shi in mu uku ne. Wani abin dole sai like ba kowa zai samu yanda yake so ba kaga da farko dai. A tunanin ki kenan koko shi ya faɗa miki? A tunani na. A to ai kaga tana yin wannan tunanin ne kenan. Kuma bai zama dole ya kasance a cewa duk abin din za a nema din a ce ba a samu ba. Ko kin ga alamun cewa akwai abin da za a nema ba a samu ba. Ni yanzu ma wai tana da magana. Ni gaskiya duk da ba gaiba na sani ba. Ban tunani magana da ya faɗa haka. Mata biyu? Gaskiya. Ya mutu kama da mai mata biyu? Kama ne? Mana ana gane a kama mana. To. Ya yi kama. Ya yi kama. Masir. Na'am. Akwai matan da kuma. Yanzu di mana to ai asa example. A ce yanzu ni ne wannan. Ga mata biyu nan. Yanzu aka ce wannan mata biyun sun koma aka babu su. Sai ni nan guraren. Kana ganin za ta zo ta juna nan gurin ko kuwa? Mana za ta iya zuwa. Za ki iya zuwa? To mu je next. Akwai mata? Akwai mata? Ka taɓa aure? Wani? Babu matan kenan. Babu mata. Mu je next. Babu duka biyu? Babu magana da aka faɗa miki da kanki zaki iya tsaya kai. Wannan magana ya take. Amma Mila kin burge ni yanda kawai da abin da ya faɗa miki. Yadda nake. Kina yarda. Kin gane ba wani abu. Asa haka ma ta riga ta ci wata jarabawa ce ta samu kusan 91%. 100. Gaskiya ta yi. Ta ce 100. Ta ma 100 din gaskiya. Okay, yanzu dai ba maganar mata.
Baka taɓa aure ba. Baka taɓa aure ba. Okay. ta. Wow. Kin ji daɗi yanzu? To ai na ji ya ce mata biyu da farko. Okay, sai kuma magana ta biyu. Ana magana menene sana'anka? Sai haka kake yi. Sai kwana kake yi. Haka na magana kai ka je gida a baka abinci. A'a, to ai kai me ba gidan ne. Shi ma magana bai da ita ba. Menene actual sana'anka? To amma me yasa ita magana da na hide ta baka yarda da ita ba? Saboda gaskiya yanayinka bai nuna a ce baka da sana'a ba gaskiya. Ka ce kana 24 hours kana zaman banza. I don't 24 hours man. Ya 24 hours. Kusan haka gizo saboda kin ga zaka tashi bacci. Ni dan kasuwa ne. Gaskiya. Duk inda naga dan kasuwa. Kai ko ba ni ba da ka kalli mutum akwai wanda da ka kalle shi ka san cewa dan kasuwa ne. Gaskiya is possible gaskiya zaka iya. Menene sana'anka? Ko baka so ka faɗi ma duniya sana'anka ne? Shi ya zama kamar irin dole ne sai ka haɗe sana'o'in naka ne saboda sana'o'i ne da yawa gaskiya ba zan in ka ce sana'a kwara ɗaya kenan. Sai ka fato me sana'o'i? Ni so kake aure ka ban san sana'a ka ba? To ai zaki sani tunda da ya kasance yanzu maka wani gaza. Ni ma ina so sani. Mutane suna so su sani. To. Tunda ka ce sana'o'in da yawa kana zaɓin wanda kake tunani ya fi a ƙalau sai ka faɗi. To da farko dai ni na gaya ma cewa cewa na yi asalin dan jikamshi ne daga jikamshi kuma yalautu da activities ina dai sun dawo nan cikin garin Katsina. To ina da shago na cosmetic a cikin garin jikamshi wanda dai ba ni yawan zuwa nake ba gaskiya. Amma dai duk abin da ake yi ina sani. Saboda duk abin da za a ce an yi kaza an yi dole a ce duk kullum a shaɗi duk wannan abubuwan da suka yi kaza kuma bayan sati a ce a yi lissafi wani abu makamancin haka. Kuma duk da haka ya kasance mun baro can muna nan kuma za mu yi noma in shekai ruwa ya zuba. Ko baka je ba ka san cewa da abin da ke tafiya za ka ji za a gaya ma in abu kai kaza ai kaza za a gaya ma. Sai kuma aka ce sai mun dawo nan muna nan zanne a nan cikin garin Katsina. Ina da shago na phone accessories a nan Millennium Plaza da kin je za ki ga Young D Communications. In kika je Jikamshi za ki ga Young D Cosmetic Shop Jikamshi. Nan kuma za ki ga Young D Communications Center da kin je nan Millennium Plaza kan wannan titin na. Yanzu na san guda uku ka ce akwai noma, akwai cosmetics, akwai phone accessories ko? Akwai phone accessories ba. Shikenan ko suna ko ka fara lissafi nan muna kai gobe. Ba za a kai gobe saboda kuma ai wa'ayin ma kadai sai isa ko sun isa ko sai an karo wasu ne. Ya isa ko? To masha Allah tunda dai an mana kai. Kin gani yanzu ni na shiga cikin zuciyar shi na binciko abubuwa. To me gudunmuwar da zamani? Tunda ai da ma kin ce yayi match. Ya match. Amma kuma yana da mata kuma kin gani na ƙara binciko me business din nashi. Haka. To me tukuci na? Ko aka yi auren zan zo in ci taliya. Ya kamata dai tin ta fara tura ma ko 100 ke ce saboda to yanzu kin ji ta bangaren aure ya ce babu aure kuma kin yi sana'a shi. Akwai kuma abin da kike so da ƙara sani bayan haka? Ya ce man shi ɗan Katsina ne. Ga kuma sana'o'in shi na sani kuma ya ce bai da mata to shi kenan. Abin yayi masu. Har cikin zuciya dai abin yayi masu. Sosai. Kuma ya kamata ban ƙara mata da akwai abin da ban ƙara mata da shi ba saboda Besol mu san cewa ta bangaren tana iya bamu gudunmawa ba ko wani contribution a kai. Ni ne mamallakin kamfanin Save Data Shop. Saboda ya kamata ya kasance a ce kin sani saboda mu sani ba cewa kila ko kina iya bamu wata gudunmawa daga wannan dan makarantar. Yawwa to ga hulata ma nan dauko abuta na saka abuta ga takina ma na saka. Na gani. Yawwa saboda ya kasance dai ko da a ce mu da indicating ko ba ID card dai ka tafi da a matsayin ka na wannan. Ya kamata ki bamu wata gudunmawa mai kwari. Free data. Kuma wani abu ya ƙara faɗi. Gudunmawa yanzu ya ce. Yana iya baki ma wani business din. Kana iya bata ma kana iya kan mata ma partnership a cikin. Partnership dole zai kasance tunda akwai ma'aikata a ciki da dama. To ita sai a furin ta. Ita mata ce. In abin yayi mata. Abin da ke faruwa yanzu kaga ita ko mai kuɗi ce fa. Wace ce? Garanti na ita mai kuɗi ce. Wace ce? Ke mai kuɗi ce. Saboda gane take yadda take a fodin na rayuwar ta gabaki da za ka tabbatar cewa ita mai kuɗi ce. Yanzu a ce normal thing ko ni a matsayina na CEO a ce daily zan kashe 30,000 ka san abin akwai. Ni student ce. To student fa as a student. Ni student ce ka gani kuma a hostel nake zaune ba a gida ba.
wannan dai ai tun inda abin yayi match kuma ina tunani akwai halima da zaka iya ɗaukar minti 30 ɗin da ya ta ce in aka yi aure za ta tausaya za ta rage. Yawa. A ya kamata ai abin da muke da bukata a ce tausayin tun irin very close to a ce tun da farko a ce yanzu kamar yanzu a stage inda nake yanzu ana kin gani a tausaya man ko. To na tausaya maka. To ga alamun da wannan tausayin da ya baki dai kenan. Ai in ji irin har a cikin zuciya na tausaya ma din. Na tausaya maka. Yanzu ta bangaren abu yayi match ba wani kalubale ba wani like 100%. Ke ma ta bangaren. Ai ya ce kuma yana son mace kamar shi, ni kuma ba kamar shi bace. Wajen me? Me kiba yake nufi ko? Ni kiba gari ni kiba ta take irin na kai irin dan kamar ma na fi shi kiba. To moderate din zaka za. Ke ma ba kiba kike nan ba. Ko kiba take nan. Ba siririya bace. Ba siririya bace ba son. Kuma ya kasance da ya kasance a kullun za a samu sai ta haka. Kuma kin ga da kin yi aure in ya ci gaba da baki kayan da yake noma wannan. Tunda in aka ce maki noma baki san ma abubuwan da yake noma ba. Kawai ki ci gaba da ciki na yawa aminci. To Allah ya ƙara fasi. Abin da ya match ba. To amin dai. So masu kallon mu nan ne zamu kawo ƙarshen wannan shirin namu mai suna Finding Match inda muka muku wasu masoya guda biyu kuma kun ga abin yayi match nan ni kaina sun burge ni sosai idan aka yi auren nan dole in zo cin taliya. Na fita nan kira. Insha Allah. Kin ko ta bangare fa. Insha Allah. So wannan program ne wanda ke da ra'ayi zai mana magana account na Instagram mai suna Musa Africa ko kuma TikTok Musa Africa kuma sannan abin nan free ne. So na bakku lafiya sai mun haɗe shiri na gaba.